yace wanda ba musulmi ba in yayi yanka amma kana da tabbacin bismillah yace ya halatta ka ci yankan in ahlul kitabi ne ba yahudi ne ko ba nasara ya halatta, amma in ba majushe ne bai halatta ba. Mun gane maganan? Ahlul kitabi ne ya halatta saboda abincin su halal. Ci maganan ko? Amma in ba ahlul kitabi bane sai ka tantance ka gane waye ahlul kitabi kuma ahlul kitabi ne shi. Ka gamsu ahlul kitabi ne shi kuma kace ka ji bismillah ya ci shikenan sai ka ci. Amma in ba majushe ne fa ko ya ce bismillah ba za ka ci ba. Manzon Allah ya ce shi musulmi ismuhu wal muslimu, shi musulmi sunansa musulmi kadai ya wadatar masa ko da bai ce bismillah wajen yanka ba. Amma wanda ba musulmi ba fa kuma ba ahlul kitabi ba fa ko da ya ce bismillah ba za ka ci ba saboda ba musulmi bane ba. Amma wancan ahlul kitab din fa shi kuma saboda nassi ya zo ya kasance halaccin cin abincinsa hatta yankansa in ahlul kitabi ne, da sharadin ahlul kitabi ne. Mun fahimci wannan matsalar jama'a? Da sharadin me ahlul kitabi ne tabbacecce